Biya balalin fakalin komai kai ka manta ina aliburci baya na illa ha yalla bai ai shine okay shine wannan bace yalla bai ita ce ba ko bradu yalla bai wannan da iska ko da uban waye yau tashi ta kai idan fito maka da shi ka anta ko anta Sanu ga ina yi? ya lafiya kalau Ya gida. hello Lafiya? kuma dia ai sai who's your guy Ko bradu why huh muna aiki kana aiki sorry sir what do you mean sorry sir ka sai kawai haka stop there gaskiya ake ciki mutu ya mana just a minute yalla bai to why ko bradu go back there go inside no this side go stop stop yalla bai don't see me kai sorry well done thank you gaskiya me ma suna kika ce Suna na Amira. Amira kina da kirki sosai fa wallahi wannan abu da kika yayi dadi dai kara kai well done kai nan gidanku ne Gidanmu ne. ke ai Gidanmu ne. to ba damuwa so ni ne commander area na wannan nan gaba da wannan area taku kin gane ai ko Na gane. to shikenan zan iya zagaya wata ran ai ko Za ka iya zuwa. thank you da irin wani abubuwan da kika zan kuma samu Ba damuwa. oga why ina aiki kana samu sorry this guy you have a big problem oga sorry wannan yaro ba ta biya yaro na ne fa ina da irin siyara sun kai ina da yara irin sun kai 40 amma kin ga sa yalla go back to your office haba Allah fuck you Allah what oga ko proud why muna aiki kana shiga mana aiki shine oga shine ina wa criminal kai fuck you what namiji Asim, stand up. Stand up. Wura uba. Jam. Kana guduwa na fasa ma kai. Jam.